qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kane ta babbar rashi. To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh masu sauraro. Barkanmu da jimin sake saduwa da mu da ku a cikin wannan rana ta mai albarka. Labarai da mudumin su. Kamar dai kullun yadda muka saba kawo muku zafafan labarai. Sai ma wannan shirin namu naku mai albarka mai suna Kannywood News TV 24 ya to da wani labari da dumin sa. Yayin da Kannywood ta babbar rashi a cikin ta a halin da ake a yanzu. Kamar yadda za mu kawo muku gaskiyar batu akan lamarin abin da ya faru da wannan jarumi wato Baba Dan Audu. To amma mai sauraro kafin cikakken batun ka samu hannunka mai albarka ka danna mana alamar subscribe kana ka danna mana alamar ta ƙararrawa. Domin haka shine da baka damar samun zafafan labaran mu kuma ingantattu da zarar mun ɗaura. Mun gode kallon wancan nan mai albarka mai suna Tushen Hausa 24. Samu guri ka zauna ka gyara tsaf domin kallon cikakken bidiyon a cikin wancan nan mai albarka. Mun gode kallon wancan nan mai albarka ka cikakken batun yana zuwa mun gode. To mai sauraro assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Barkanmu da jama'a sake saduwa da mu da ku a cikin wannan rana ta mai albarka. Bayan tashi na da safe sai na ga wannan bidiyo na tawo akan social media kan cewa Allah ya yi wa Baba Dan Audu rasuwa na wato masana'antar ta Kannywood. Kamar da zamu kawo muku cikakken batun a cikin wannan channel mai albarka kan gaskiyar lamari akan wato jarumin Baba Dan Audu, me dalilin da yasa mutane suke aikata irin wannan abin ne. To kamar yadda kuke gani dai gashi nan dai mutum ne a ƙasa kamar mota ta buge shi, gashi nan jini na fitowa ta hancinsa. To amma a gaskiyar lamari wannan abin an yi shi ne a cikin fim. Shine wasu daga cikin wato ma'aikatan YouTube suka ɗauki hoton suka ɗora shi a matsayin cewa hatsari yayi, ga hoton sa nan jini na fitowa ta cikin hancinsa. To amma a gaskiya wannan jarumi yana nan limi kalau ba abin da ya same sa. Na rasa me yake damun wato yawancin yan YouTubers. Idan kana so ka nemi kuɗi ba sai ta haram ba, ka roki ubangijinka kuma ka zama hustler. Allah subhanahu wataala zai buɗe ma hanya dangane cewa ka cimma gaci. To mai sauraro ku ci bar kasancewa da mu a cikin wannan channel namu mai albarka mai suna Tushen Hausa 24 domin samun labarai wanda babu burutsu a cikin su. To da ƙarshe dai ku manta da danna mana alamar subscribe kana ku danna alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode.